Kana yin noma? Noma a yau masu da naje. To me da me kake noma? Masara, waken suya, albasa da sauransu. Ina yin kiwo. Akuya ne sai tunkiya. Bangaren abinci me ka fi son ci? Bangaren abinci. Abinda duk Allah ya bani zan ci shi. Sunana Mubarak Abdullahi. Takaitaccen tarihi na shine an haife ni a jihar Kano, Tofa Local Government, Doka. Ina sana'ar waka sannan kuma da ɗan sauransu dai buga-buga dai haka. To ya ka fara waka? A takaice dai na fara yin waka ne sakamakon da yayana na waka a can baya. To kuma tare da shi daman muke mu'amala dai haka. To dai gaskiya daga salon shi dai haka na dan fara abin nan ne har Allah ya kawo ni in nayi a saurara. Wato waƙoƙi da wani waƙoƙi ka fara? Na yi waƙoƙi da gaskiya. Kamar wace da wace? Ba adadi. To, ɗauko mana wasu daga cikin wanda ka fi ji da su. Gaskiya. Waƙoƙi na akwai sashi bata a bar a ƙaunata, akwai san kina zuciya, da ban kwana, akwai waƙar lantana da sauransu dai. Me ji hankalinka duk kaɗan nan waƙoƙi? To, ni da gaskiya na tashi a mai son soyayya, saboda duba da waƙoƙina ma a gaskiya duk kusan na soyayya ne, labarin soyayya. A labarin ma kuma na fi game da rabuwa dai haka, a sakamakon na yi soyayya a daban-daban an yaudaran. To hakan ne yasa raina idan ya ɗau zafi hakan nan ni kaɗai sai in rinka jin baituka na zo min a zuciyata, har ta kai ga in ɗau biro da takarda in rubuta. Wace waka ce za ka iya babu a yanzu? Waƙar da zan iya bayarwa a yanzu akwai waƙar sahibata a bar ƙaunata, wacce ita ce hes. Amshin waƙar shine sahibata a bar ƙaunata Fatima binta Sannu, ke kaɗai ce a bar ƙaunata jigon rayuwata. Bayan wannan waka da kai sai wace waka ce ta gaba? Waƙar da ne ta gaba akwai san kina zuciya, akwai ta ban kwana kuma wacce na yi ta ne dalilin mun yi soyayya da ita sosai, to kuma Allah ya raba mu, abin da ya sa na yi ta kenan, wacce nake cewa masoyiya ina ƙaunarki, tauraruwa ina ra'ayinki, saboda ni da ke mun dace gashi a yau muna ban kwana. Ka taɓa yin album? Ban taɓa yin album ba gaskiya, ina yi dai in bawa masoyana. Su waye ka fi shakuwa da su a harkar waƙoƙi? Shakuwa gaskiya da su da yawa. Kamar dawa. Akwai babban amini na shine Biliyabi Yarima, da me sannan da ogana Kankat Idris na gudu One Boy. Bayan haka akwai Anas A Ibrahim, akwai Saniyo, akwai su Imamu da sauransu dai haka. Su waye suke ma kiɗa? Murtala ne, Murtala Fadar Bege, akwai kuma Sadiq Siwan. Wa yake ta ce ma sautin waka? Idris na gudu One Boy, mai gida na kenan. Kana yin noma? Noma a yau masu da naje. To me da me kake noma? Masara, waken suya, albasa da sauransu. Kiwo fa? Ina yin kiwo. Kamar da me da me kake kiwata? Akuya ne sai tunkiya. Bangaren abinci me ka fi son ci? Bangaren abinci, abinda duk Allah ya bani zan ci shi. Abin sha fa?
abin sha shi ma haka. Wani fata kake da shi ga ƙananan mawaƙa masu tasowa? Ƙananun mawaƙa fatanmu Allah ya ɗaukaka mu gaba ɗaya da mu da su, Allah ya ba mu nasara. Wani fata kake da shi ga manyan mawaƙa? Fata na ga manya a yayin da duk aka ce a ƙaramin mawaƙi ya taso, to kamata ya ce a taimaka masa duk yadda za a ce a ɗaga shi a taimaka mishi. Sakamakon ko ga kunan gaskiya abin da aka mini na yi godiya Ubangiji Allah ya daɗa nasarar ku, Ubangiji ya ƙara muku ɗaukaka. A ƙarshe wani saƙo kake da shi ga ɗanbin masoyanka masu kallo da sauraronka? Akwai su, ina musu fatan alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu, waɗanda suka sanni Allah ya zaunar da mu lafiya, waɗanda ba su kuma sanni ba Ubangiji Allah ya haɗa fuskokinmu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ka kulle mana da wata waƙa ka da ka fi ji da ita. Da wata waƙa da zan kulle sai dai ta ɗan so ta so samun raina, wacce na yi wa wata yarinya ita ce Lantana. A baicin waƙar masoyiya ta Lantana, Mubara ba za ya barke ba.